Wai ko dutse so kusa yayi zafi, ko a cikin teku ko a dam mai zurfi. An yaƙa rijiya gaba ta yi zurfi, wuta ta ruru inuwa ta yi zafi. Riko da Imami Husaini sai ɗan gaske, wanda ya ɗau rayuwarsa fansa ya dake. Ka bayyana san Husaini sai dai waska, dan da yawan mabiya ɓoye sansa suke. Mai neman jama'a ko bai sansa, dan in ko ya ya fasa kansa. Mai neman takara cikin jama'arsa, yana ambata san Husaini sai sun barsa. Kwarai duk mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Kwarai duka mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Allah sai di Husaini an ga mun nai gaba, in tafiyar mul dubu ban waiwai kaunu ba. Na kai ga gaci cikin aikin da na sa gaba, tafiya ta kar ta ɓaci don kadarin shugaba. Bayan na yau salatu kafin barin nada, sai in cike baitukan na koma gun sayyada. Ina ce Fadima tafiyar ba gargada, bare a yabon Hussein ba za a ga ƙarshen ba. Duka mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Tafiya in babu karto ina ma za ta ce, tamkar gini a kan ruwa sai yaro guje. Tushen daga ambaton Hussein dole ga kai aje, ya maulana abul sai ba babban uba. Duda ɗan halaka ba zai canza ubansa ba, ko na fita zagaye ba zan manta gidanmu ba. Baba na shaksha aibu ban juya maka ba, korai zai bar jiki ba zan daina faɗar ka ba. Duka mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Yau a cikin baitukan Imami muka tsunduma, Maulana Al-Husaini shalelan Fadima, da a gurin Ali mai saka ruhi tsuma. Duk duniya babu wanda ya kai kuwa. Ki kaga Khadijatu wana ta ba kai kuwa, duk kyautar ɗan adam ba zai kama kafar ku ba. Ɗan albabul ilim ba a taɓa ƙure ka ba, ba wani mai ilimin da ba ku kuka ba shi ba. Duka mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Ba wani mai martabar da ya martabu babu kai, ba girma ba mukami in aka saba da kai. Babu sahabin da za ya ja da Husaini ya kai, kowa ya ja da kai ba za mu ga girman shi ba. Kai ne alami na gane dukan wani mumini, ga fitilar rabu malam ku janye talagwani. In dai ga Al-Husaini ba a maganar wani, kowa karere ne ba zai kai a faɗe shi ba. Kwarai duka mai san Rasulu ba zai ƙi Husaini ba. Jirgin ku kuke ta sarifin ko'ina, kuke daga ɗan adam kusa da shi da rabbana. Don mai ja da isar ku lallai zai ɗanɗana, duk aikin da ya yi ba zai amfane shi ba. Kai ne
sa'ida cikin bargon rufa, imami na uku wakilan al-Mustafa. Kujerar annabi ba a gadon tafa, sai ku alil baiti jikokin shugaba. Kwarai duka mai son rasul ba zai tosai ba. Imamu min ba'adi in ji kairil anbiya, isna ashara ya ce halifofin gaskiya, daga kan alhar zuwa mahadi dan sidiya, su ne zaɓi na annabi ba na saƙifa ba. Kowa yabi wanda ba ku ba zai shiga garrari, annabi ya faɗa a gaban jama'ar gari, a hajjin bankwana babban al'amari, annabi ya daga mahaifin ku matsayin shugaba. Kwarai duka mai son rasul ba zai tosai ba. Nan baitin zai tsaya sai in yo gaisuwa, gunna na Aminatu uwa a gaban uwa, mai masa matsayin Amina sai ya shiga ɗimuwa, in ya mutu ɗan Amina ba zai cece shi ba. Abba a gurin Rasulu ni daman naku ne, ka san Musa da Sidi mai begen ɗanka ne, don Allah sa ɗanka shaida ni na sane, na san in ka saka shi ba zai kiya maka ba. Kwarai duka mai son rasul ba zai tosai ba. Baba Abu Dalibi mahaifi ga Imam Ali, sirki gun Fatima da kai na yi tawassali, kaka gasan Husainu masu cikar walwali, har ƙarshen rayuwa ba zan daina yabon ka ba. Kwarai duka mai son rasul ba zai tosai ba. Kwarai duka mai son Rasulu ba zai ƙi Husainu ba. Kwarai duka mai son rasul